Allah abokina ina da buri a rayuwata haba da Allah ina musifar san na sai mota ai mota duniya ce ni fa yanzu a ce na sai mota komai lalacewarta na hauta na dan zazzagaya a gari na dawo kuni na mutuma kai Allah ko yanzu a misali wani ya same ka ya baka zakar 1800 ya zaka yi da ita ai domin murna da nuna godiya ta ga Allah karki zan samu majiya karfi mutum uku ya raba musu 1100 su zane ni da bulala tukun to ai ba sai ka biya ba ah